sama a ke Maryam ke na ba kauna kaunar ki tana cikin raina ki rage mini kin ji yar gata ke Maryam ke na ba kauna kaunar ki tana cikin raina ki rage mini kin ji yar gata tana cikin raina durin sai da wuya ke sani babu batun na fasa Maryam auta ta mata ce kaunar ki tana cikin raina babu batun na fasawa a sama Maryam shawara na bukata kar da ki dau ziga ta kawaye in kika dau ziga ta kawaye kin ga abun ba zai kyawu ba sama wata yarinya kawar ke na ce ta yi kama da yar malamai sunanta na so a ce na saka a dan ke sani ke san da hakan ne Maryam ke kadai na rike kaunar ki tana cikin raina ni isa kidan da sani babu batun na fasawa Maryam sanki ya shiga raina babu batun a tsaye na yi bace koko batun a tsaye na yi aiki kin jiko da ya yar baba Rabbi da dubin tsira a gurin angogana na Khadija shine shugaban kowa annabi Allah ke na sanya a farko Maryam ke da sanya a farko yarda ka samu zam ango da amarya kan je yar baba Maryam ke na ba kaunar ki tana cikin